kyakkyawiya, hello hello kyakkyawiya, yarinya kyakkyawiya. Sister, Allah barin ga kyau. Sister, Allah zo ne. Yau wanda Allah. Ya kula ne. A wasu biki din na da kina fitowa. Allah, isa wani na kanya. Ya kula ya. An ba daidai bane da za ka sai da ni ba. Ya kula. Ki san rana guda ki sani mutum ai. Amma ke ba yaron gunga bane. A ni ba kowa ne. Ya kula wani gwai ke. Bayan abin ga Dalla hadis. Ababu. Ababu ke nan mutum. Kaga aiki. Ina kuma ga rana. Allah bar nan banki mana. Yan kai na wuce. Jima. Na in kira ko da lokaci. Kai dai na baka nan baye. Ya kuri wani sunan sa? Khadija. Nomban kenan. Nomban kenan. Na gode. Amma ya riga ido. Ido na yi sa'a. Ɗanin ku da. Kin na gani yarin gai na kasa buga da take yau. Alhamma bari je buga iki kawai. Yau dai bukata. Kai. Yaran zamani, wayo Allah, yau ga ka dai ka wani shigo min sindim ka zo kana zaune kusa da ni, kuma ka zo ka iske ina lazimi kana zaune gura-gura, ka yi alwala kuwa? Rafani, na yi alwala mana, na yi sallah na shigo Rafani. Rafani, wallahi gaskiya ni disiyan gafan na son yin aure, gaskiya. Kana ji na, ka samu hankuri in yi maganan ƙari. Ina lazimi kake fitina na barin yi lazimi na yi maganar da zan maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Hai, yaran zamani. Kai, to yau kuma me ya shigo da kai? In na ganka sundum haka sai ka ga na rasa wani abin da zan faɗi maka. Ka gani ko? Ka taba cin yaro-yaro? Ya fara me kuma ni yaro-yaro? Baka taba cin ma wasa-wasa ba kenan. Shinkafan mu na zamanin kakannin mu kenan. Ga daga lokacin mu muka tashi wasa-wasa muke ci. Shinkafan yan Ghana kenan. Ka gani ko? Shi kuma wannan wasa-wasan nan ana yin shi da bawon dundu ne. Ka gani? Bawon dundu. Ka gani shi yasa ba ku da kwari ba gani ba yanzu nan na yin dokan nan buge ka. Kaga kuma cikin karfi na nake. Kai rafari kai aka ce abu da kai ka iya ni. Zan buge ka Allah, zan buge ka duba nan. Wala rafari ka da ban dariya. Ka gani ko? Baka cin wasa-wasa. Inda kana cin yaro-yaro. Da baka da matsala. Guwoyin ka duka sun yi karfi. Yaro-yaro kenan. Shi da masara ake yi shinkafa kenan. Ka gani ko? Rafani. Gaskiya ni wallahi na zo maka da magana ne Rafani. Me ke tafiye da kai? Gaskiya Rafani ku duba ko min aure wanga shekarar. Ni gaskiya aure nake so. Iye? Amma ka me? Aure. Sai da kai cikin shashancin kaga wata na mace ke son ka. Yau ka cakuli wannan, gobe ka ɗauko wannan, jibi ka je ka aza waccan. Sai ka zo ka ce mini wai aure kake so kai, wata yar kwataku za ta ce min wai tana son ka. Yariyan wani gida za ka ɗauko? Za ka zo kana gaggaya min wanga magana. Yariyan wata gida ne, wa zai yarda ya doki ƴarta ya baka? A cikin tsiyan da kake cikin unguwan nan. Kai da Rafani. Kai kaman sofan mota. Ka zo kana kusa da ni kaman za ka kwashe gudun dare. Rafani, kai ni dai ina kawo maka yare na ka ganta. Ka me? Na kawo maka ganta. Ka kawo min yariyan kuma ganta. Rafani. Wayo Allah, kai yaron nan ya bar na tuna da kanina baba ata. Na tuna da shi.
wallahi da ran da zai kawo mini mata ya ce washi aure zai yi da kwangwari na fita da shi da kwangwari. Rafa ne me yake nufi? Kana wasa Allah ka ga ina nuna yi. Rafa ne ka bari ma. Rafa ni wallahi ni kana ban tausayi Rafa ka sufo. Ka sufo wallahi Rafa. Karfi gare ni Allah saboda shi ake kira na dan China. Ne wai ba ban wasa wallahi ban wasa. Sai sa kullum ina zaune daidai ne wallahi. Gare Rafa ne. Ka sani bari je ko me gaci zuwa da marance. Na komo sai mu magana sosai. Za ka dawo gidan nan? Na komo. In kana zuwa ka je ka bi hanyar mai yaron nan. Rafa ne yaro. Ta kasan wurin ya Musa. Ka je wurin akwai mai yaro ka samu min wani. Na ka maka indomi. Indomi taliya. Ka kai wasa ka min kayan tsutsa dakin da nace ka zo min yaro. Indomi taliya zaka ci yau. Kani yanka. Ba kai dai sha anjima. Dan kwata ku ina magana kana magana. Kai sa'a wallahi ba kani nan da kaga abin da zama wallahi. Ya nuna maka halinsa. Duniyan Allah ya ran ana fidda ku sababi ku shiga kuke yi wai yau ka ji wai mata zai kawo mini. Matar wa zaka kawo mini? Yanzu ina karbi wanga aure. Zaka kawo min mata? To Allah sa na alheri ne. Ke Hajiya tuwon bai ba. Yawa sannu kai. Ya gida. Ya kai ma. Wala alhamdulillah. Ya hanya. To. Gaskiya kin ga na kasa hakuri na zo. Da ya kamata da jira da yake kira ni ko? Na kasa kwana da ke ga miki jiya. Na rasa abin da ke min dadi. Sai ko kin yadda ko ba ki yadda. Ba sani ba. Ne ta na filfilu. Ne ta kula uzai. Shi muke hassasar kan tole-tole ba shi ne da baya. Shi Allah ka sa mutum ga so ne don irin abin da nake so kenan ina son ki sosai da Allah ki tausaya A sha addu'an ka yayi ki. hawa dai Da ka bi soyayya. kai na ji daɗi kina so na kenan ina makalele yanzu abin da nake so yake kin ga ya kamata da ya san na yi fito ake san matsan garin ki ba ko da in za mu je mu kai kayan auren Ko fa kai. musu bayani ga garin da ya fito saboda hankali ya kwanta kawai gane ba Ni asali na mana baba na ni da kaina ma ba kwa ka haife ni. Ko ya daga jin bako kuma sai ka sake tusa. bako bake bane Bako dai. Wallahi ni ne. Ya. wallahi bake bane Ni ne. na rasa ka gamu da ni. Ni ne. wallahi sai ka sai. Daga jin bako. bake bane wallahi Dan Allah sai ya mana zo. da Allah da Daga jin bako sai kai ma mutane tusa. Mamaki. Shikenan. Rafa ni zo mana na kai kuma na za ka Rafa ni Ka wani irin na iska ne? sai mun Rafa Kai wajen siya ba. Wa kake zuwa da shi? Da wa kake zuwa na ci? Dama kullun na fa marabu. Za ka bari na kwashi kudu cikin saiwa na haka. Da su banan nan. Rafa ni zo mu magana Rafa ni. Rafa zo mu magana. Marabu. Rafa ni. Marabu kai. Ba komi min Rafa ni menene? Allah kai komi. Yanda ka zo mini sile dandam haka. Rafa ni. Ina wannan ce maka na samu matin da ce ma na samu. Zan ta yi magana da ta na ce ma zan zo maka da ta gida. Ka buge ta ne? Na buge ta. Na buge ta. Ka mare ta ne? Ashe harin bako ne. Why are you running? Why are you running?